nan da shekara 2 masu zuwa, ma'ana nan da zaɓe mai zuwa, me kuke so matasan nan su yi muku a Najeriya? Su yi wa kansu dai. To su yi wa kansu. To ni na kusa shekara 70. Me za a yi mu? Sita wa 70 ne yanzu mu zaman lafiya a kabari muke nema. Amma me matasan mu me muka bar musu? ƴaƴanmu ne ya jama'a. Mun bar musu ƙasar da ba su da yau ba su da gobe. Ba ko kai wane ne ban san a kudanci ba, amma ko kai waye a arewa, da safe a tsorace kake, da rana a tsorace kake, da daddare a tsorace kake. In kana tafiya kana kallo kana tunani kana addu'a saboda za a yi kidnapping ɗinka, ko kuma za ka faɗa rami ta ka ta fashe ka mutu. Ba yanda za a yi kana to ya za a yi haka? Ba ilimi, ba sana'a. To dole sai mun haɗa kai da matasan nan mun taso gwamnati a gaba. Don hakkinmu ne. Kuma mutane suna cewa adawa. To ai in babu adawa babu demokradiyya. Adawa ita ce demokradiyya. Amma yanzu ka yi magana haka kawai an je an kulle ka. To ba kulle ba, mu kullin kabari muke jira. Wanda kuma zai zauna ba a kulle shi an daure shi an tufke shi an zuba masa ƙasa a kansa ba, ya fito in gan shi. So kuma kamar yadda Shata yake cewa ko ka kashe ni baka hana ni shiga aljanna, mu ba za mu daina wannan adawar ba. Iya rai ne neman haƙƙi, iya ranmu ne. To me wa kuma haƙƙin danwa mu duk Allah ya yi mana, alhamdulillah. To amma idan za ka ci ka sha, duk maƙotanka suna kwana da yunwa, ƙarya kake ka zauna lafiya. Su ma matasan da suna da ilimi ka ga su suna banditry, ba za su yi ba. Banditry din nan kuma ana yin sa ne fa na ƙarya ne fa. No, abin da isa ai su cokali ne kawai. Waɗannan bandits ɗin Fulanin da kake gani su turji sau nawa yana fitowa, ni tausayin su nake ji. Sau nawa suna fitowa suna cewa suna so su daina, kuma suna cewa da mutanen gwamnati suke yi. Mutanen gwamnatin nan kuma da suke yi su ne wai kuma jami'an tsaro. Subhanallah. To kuma me isa ake yi? Saboda su ne suke tsaron inda ake ɗiban gold, ma'adanan da ke cikin ƙarƙashin ƙasar arewa. Allah ya yi mana arziki na fitar hankali, amma gwamnati ba ta yadda a fitar da shi kamar yadda ake fitar da mai ba. In ana fitar da mai, gwamnati tana samun kuɗin shiga, kuma wannan gurin da ake fitar da ma'adanan akwai percentage da za a bashi na cewar wannan ma'adanan daga guri na suke fitowa. To amma arewa kap, daga manmu zuwa uranium ɗinmu zuwa gold ɗinmu an ƙi a yi, sai ake sata. Turawa na yi, Chinese na yi, masu mulkinmu suna yi, musamman gwamnoninmu suna yi. Kina nufin da za a ce an haƙo ma'adanan nan yadda ake haƙo mai, da arewa ta ci gaba ma fiye da ke. Of course, saboda ba ai abin da isa suka hana mu zaman lafiya kenan. To yanzu mu da aka ce ba mu da komai, me ikawo a yarjejeniya da France na ɗiban ma'adanai? Niger fa sun kore su, Chad sun kore su, Mali sun kore su, Burkina sun kore su, kuma ba abin da ya taɓa haɗa mu da France. Mu ba su mallake mu ba, daman ga inda suka yi ɗaruruwan shekaru suna mulkin mallakarsu, suna sace musu dukiyar ƙasa. Amma yau an wayi gari ana raɗe-raɗin sojojin France da aka kora daga Niger sun zo nan arewa. Sannan mun gani ba wai ba, cewa ga Tunubu yana sa yarjejeniya da Macron shugaban ƙasar France a kan ɗiban ma'adanai. To tambayar da za mu yi a nan ita ce, ka gani ɗiban ma'adanan nan da za a yi, gwamnati da zuwa gwamnati ne? Dan da gwamnati zuwa gwamnati ne, da ya kamata sanatocinmu sun sani da 'yan majalisa, zai zama dokar ƙasa. Yarjejeniya ce tsakanin ƙasa da ƙasa, amma ba a yi wannan ba. Sai gashi amma ana sainin yarjejeniya, kenan abin da ya faru, wanda ni nake zaton abin da ya faru, shine su zo su Macron kamar yadda suka yi a Niger, ba gwamnati zuwa gwamnati ba, amma manya-manyan wato kamfanonikan France su zo su register a corporate affairs
a ba su license na ɗiban ma'adanan, su ci gaba da ɗiban ma'adanansu, ba abin da za su biya komai, a ci gaba da karkashe mutanenmu, a ci gaba da wulaƙanta land ɗinmu. Saboda duk inda kake ɗiban ma'adanai, wurin ba zai noma ba. Ba ma ba zai noma ba, akwai risk na gurɓatacciyar iska da zai sa ka cutaku da yawa. To in ba gwamnati ce ta tsaya ba, gwamnati zuwa gwamnati, a ce ok akwai harkin al'umma da ke wannan gurin ba, to abu ne wanda kuma kowa ya san an yi wa wannan yarjejeniyar, kowa ya san an yi, ba wai abu ne aka yi ba, amma ba gwamnati zuwa gwamnati ba. Saboda haka kaga ba mu sani ba me mutanen gurin za su samu, babu wanda ya sani. Ganin halin da arewacin Najeriya take ciki, akwai kungiyoyi daban-daban da suke ta da kai ba ko kuma suke ta sukan lamirin gwamnatin Tinubu, inda ɗaya daga cikin su kungiyar dattawan arewa ta nuna cewa dole a shekarar 2027 mulki ya dawo hannun yan arewa, yayin da kuma sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya nuna cewa yan arewa su yi hakuri, dole tsarin nan na karɓa da ake yi fa na shekara 8 dole a bari Tinubu ya gama mulkin sa, in ya so yan arewa daga baya su zo su karbi mulki. Kina da ra'ayin cewa a bari kudu ta ci gaba da mulki? Da farko magana dattawan arewa, waɗanne ne daga cikin dattawan? ACF. A'a, ai ACF na ga har wanda ifircin mako rasa suka yi. Saboda haka ACF ba ta da wannan ra'ayi, kuma ta ba mu kunya. Mun ji kunya kwarai, ta ba da kunya, ta ba da kanta. Saboda ita ya kamata ACF arewa ce a gabanta, ba wani ba, kuma ba ma arewa ba, fitarwa da arewa hakkinta. Saboda haka kaga wannan ɗaya kenan. Sannan ɗaya maganar da kake faɗa, abin da Akume ya ce, ina so kamata yi da Akume ya faɗa akan wace dokar ya yi wannan maganar. In akwai wata doka a kundin tsarin mulkin Najeriya da ta ce karɓa za a yi, ko kuma a'a waɗannan in sun me ake kira shan koko ɗin nan da ake kama in ka sha ka ba wannan, to sun ce yarjejeniya aka yi na wasu dattawa. Su wanne dattawan ne, kuma waye ba su delegation ɗin, waye tura wato wakilai, wa suka wakilta, su waye su da suka yi wannan yarjejeniyar da wakilan 'yan kudu. Duk ƙarya ne, wannan ba shi a cikin tsarin dokan Najeriya, ba shi ma a tsarin dokan kowace fati. Ɗaya kenan. Na biyu, ba ka cewa a demokradiyya cewa dole ga sai abin da za a yi, ba demokradiyya ba ce. To amma abin da isa suke wannan zancen, saboda daman harka ce ta in yi kotun Tunubu da ya ce mulki ba alakat ba ne. Me yake nufi? Alakat yana nufin, kasan in ka je restaurant akwai menu, akwai abincin da muka yi yau, shi gashi, shi ne akan menu. Shi ku alakat wato wani abinci ne na musamman wanda sai ka zaɓa a lokacin a dafa maka shi, shi ne alakat. Ya ce mulki ba alakat ba ne. Ya ce ku je snatch it, grab it, ka gudu da shi. Haka ya ce, kuma bai karyata. Ma'ana talaka ba su da zaɓi, don haka kawai ana iya kwacewa, ana iya. Shi da kansa ya faɗa kafin zaɓe, yake faɗa wa magoya bayansa cewa shi mulki ba fa alakat ba ne. Ku je ku fauce, ku kwace, ku gudu da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, kuma shi ne muhim, halin da Najeriya ta cika, akwai shika-shikan kwace mulki a Najeriya. Na farko ita ce INEC, saye da sayarwa. Na biyu, 'yan sanda da sojoji. Me ya kai ɗan sanda da soja gurin zaɓe, da harbe-harbe da kashe-kashe a cikin gurin zaɓe?
na uku shine buhunhunan kuɗi, saboda in baka manta ba shi Professor ya sunansa Yakubu, Professor Yakubu ya fito ya ce there is no going back on beavers. ba gudu ba jawa sai an fitar transmitting zaɓe. A'a, da shi za a yi amfani. 'Yan Najeriya suka bi doka, amma sai gashi shi san wannan Yakubu ya kuma fito ya ce ai ba su offloading ba, kuma ba lallai sai sun yi ba. To na ƙarshe kuma ummul kaba'ir su ne kotu da za su ce on technicalities sun ba wani zaɓe. Akwai mutanen da ba su tsaya takara ba amma an ba su zaɓen, an ce sun ce ba su tsaya ba takarar ba. Na san akwai wani sanata a ƙasar Igbo da ya ce shi baya ma tsayawa takara, sai an gama ya tafi kotu ya bada kalarsa. Na gan shi da bakinsa yake faɗa. To yanzu kenan wannan furci da Tinubu ya yi kenan 'yan Najeriya su haƙura shekarar 2023 ba magana haƙuri a zalunci. To ya za su yi Alhamdulillah, tunda shi ke da duka waɗannan abubuwa da ke lissafa. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A raka a tsare. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ta yaya? Ana zaluntar ka ne don ka yarda. Duniya mun sani daga kowane addini, kai ko ma baka yarda da Allah ba, ko Christian ne kai, ko musulmi ne kai, ko irin atheist da ake cewa atheist, waɗanda su sun yarda a tunaninsu ma komai ya faru ne saboda ya zama dan wani abu, ba dan Allah subhanallah ne ya halitta ba. Atheist shine dai ƙarshen kafirci, butulcewa Ubangiji. Ya san cewar yaƙar zalunci dole ne, kuma ya san cewar dukkan zalunci a doron duniya yana da ƙarshe, amma baya zuwa ƙarshe sai an yaƙe shi, sai an ce ba a yadda ba. Ana ganin da kamar wuya tun da a cikin bayanin ke nuna cewa kuɗin nan da ake abin nan badawa, domin akwai wata mata da na gani a social media aka ce mata ya magana ga 5,000 amma ki zaɓi Tinubu. Ta ce a Tinubu ai mutumin su ne, Tinubu mutumin kirki ne da sauransu. Ana ganin cewa a zaɓe za a ba mutane kuɗi kuma za su ba zaɓe aka yi ba. Mutane suna cewa taliya, an ba da taliya. Tsakani da Allah, mutumin da ita kanta yunwa an mai da ita makami, an mai da security makami. Masu mulkinmu sun mai da yunwa makamin da za su tirsasa. Idan ka kwana da yawa da yunwa, aka zo aka ce maka ga taliya, faɗa min dalilin da isa ba za ka karɓa ka je ka dafa ka ci ba. Ba anan gizo yake saƙa ba. Kuma kar ka manta, Buhari talaka ne fa mai yankan farce ya dinka bashi kuɗi. Mutane nawa ne suka mutu saboda shauƙin cewar Buhari zai zo ya kawo ya musu adalci. Me ya faru? Ba wanda ya cuci arewa kamar Buhari. Amma suna cewa no tsaya an gama. Ni ina daga cikin waɗanda na fidda raina saboda Buhari, kuma na sha wuya. An kulle ni, an doke ni, an sa min guba. Wata na 7 a Jamus, operation 7 aka yi saboda wannan gwagwarmaya, kuma ba zan daina ba iya middin rayuwata. Saboda haka Buhari babban bala'in da ya kawo arewa shine ya kashe mana yadda. Yanzu ba za ka yanzu duk wanda ya zo ba za ka yadda da shi ba. Za ka kamar irin wancan abin zai faru. Exactly. Banda wannan, abin da nake so ka gane, in ka ga ɗan adam ya yadda da zalunci, to gumu ba ta gumu ba. Duk wani azzalumi da ka san shi a tarihi, ka da shi aka yi, kai shi ƙasa aka yi, kuma mutum ne ya kai shi ƙasa. In banda irin su Adawa da Tamudawa da Allah ya aiko musu da ko iska ko girgizar ƙasa ko me, ka gane, su Fir'auna da ruwa ya cinye, ka gane, ai duk wani azzalumi da ka sani mutane ne suka kai shi ƙasa. Sai sun haɗa kai kenan. Shi ne zancen da nake maka. Banda haɗa kai, sai ka yadda ai abin da isa yanzu duk kaga kungiyoyi sun fi 1000 a arewa, gumu ce ta yi gumu. An sha wuya. Ana kan sha.
So idan ɗan adam ka kai shi wata kwana na cewar koya mutu ne koya rai, to ba zai yadda ba, juyowa zai. amma suna ganin cewa 'yan arewa kamar ba su san yancin kansu ba su da wayewa kamar 'yan kudu, domin a lokacin da aka yi zanga-zangan nan ta wato da aka yi a kwanakin baya, akwai 'yan arewa da suka daga tutar rasha, aka kama su aka je aka garkame su, daga baya asiri ya tonu. Sai ga shi Sunday Ohobo din nan da wasu tawagar yarbawa a London sun je sun yi zanga-zanga, sun kai takarda ma sarkin shugaban kasa na cewa suna son a raba Najeriya, a ba ya raba kasarsu da sauransu, kuma ba abin da aka musu. Ka san wanda ya fi cutar dan arewa, waɗanda na lissafa maka set ɗin mutane biyu, da fastocinsu da malamansu da kuma 'yan siyasarsu. Saboda shi ubangiji ya halicci dan adam ne, ko kana so ko baka so sai ka bauta wa wani abu, ko da mota ka je sai ka bauta mata, dan a cikin DNA ɗinka ne bauta. So za ka ga 'yan arewa ba wanda ya kai su siyasa, ba wanda ya kai su bin ɗan siyasa, akan wanda suke so sai su je su kashe ko a kashe su. Me janyo wannan jahilci? Shi isa su da kansu 'yan siyasa suka cire ilimi, suka mai da mu makafi, suka mai da matasan mu makafi. Sai a hana ka alkalami, a baka gora ko a baka adda, a baku kwaya. Ina gani a Kano za su yi mitin, sai a zo a faranti ake rabawa yara kwaya. To wanda kai masa wannan zai bi ka ne ka kai shi kabari, to amma shi wanda kake bi ba za ka yi lissafin shi ni da nake son sa, shi ni me min, me ya bani, me ya min, ka gane? To yanzu da gumu ta gumu, da kowa ya ga, da maular da dabar da waye duk ta kai wa kowa ko ina. To shi isa yanzu ai wahala ita take fitar da jajirtattu. Ai baka sani ba, ka duba annabawa, ka taba jin inda aka saukar da annabi ba tare da gurin ya gurɓace ba? Ai ba mutanen kirki ake kai wa annabawa ba, sai bala'i yayi bala'i, zalunci ya kai zalunci. Amma ana ganin cewa har yanzu da 'yan arewa ba su da raba, domin shugabannin akwai shugabannin da suna nan sun shirya, wasu tsoffin gwamnoni, wasu tsoffin ministoci wanda suna shirya nan da an fara zaɓe, an fara kamfen, za su gobe bayan Tinubu, za su yi da kuɗaɗensu, suna nan a arewacin Najeriya. Ba za ka look, a kowane ƙarni, a kowace mai ake cewa movement, bari in baka misali da musulunci wanda shi na fi sani. A lokacin da su annabi sallallahu alaihi wasallama suke gwagwarmayar a tabbatar da adalci, ka gane ko? A lokacin da ake tabbatar da adalci, ake so adalci ya tabbata, daga cikinsu ba akwai munafukai ba? Ko ba akwai munafukai ba? Daga cikinsu waɗanda suke kusa da shi munafukai ne. Saboda haka ba za ka raba ɗan adam da irin wannan ba. Duk tafiyar da za ka yi ta neman 'yanci, ka tabbata cewa da yawa za su zo sayar da 'yancin, da yawa za su zama munafukai ne, da yawa za su zama matsorata ne, amma mai Allah ya ce kalilan ɗinku. So kalilan ne suke kawo canji, kalilan ne suke kawo canji, kalilan ne. Ka duba duk duniya inda aka yi juya hali, duk duniya kalilan ne, amma kalilan ɗin nan suna fitowa ne bayan bala'i ya kai bala'i, bayan wahala ta kai wahala. Duk revolution ɗin da aka yi a duniya, ka je ka karanta, ne ɗalibar tarihi ce, kai ko revolution ɗin Usman ɗan Fodiyo, ai zalunci ne ya kai zalunci, wahala ta kai wahala. Usman ɗan Fodiyo yana alƙali a kotun, yana alƙalin alƙalai ma ya fita. Ai abin da ya fara yi shine ya fita, ya dinka hudu ba akan me, ba rigima ya dinka yi akan sai ka musulunta ba, no, ba magana, ba mu haka bane. An yi amfani da musulunci ne a matsayin ideology din da suka yi amfani da shi, amma ban haka me ya haɗa shi yaƙi da ɗan doto. Ɗan doto santa ce ta Islamic learning a lokacin. To me ya haɗa shi rigima da Fulani? Fulani sun yaƙe shi, yes, Fulani sun yaƙe shi. So me maganar
ita ce in ka duba dalilan da isa suka yi jihadi, ai sun ba da dalilai. Na ɗaya daga ciki corruption, affluence, sarakunan a tara dawakai, a bidi'a, a abubuwa dai na zalunci, a kwace wa talaka dukiyarsa, a kwace masa abin da ya noma da sauransu. Sarakunan wancan lokacin kuma yana magana cewar mata an mai da su kaman tukwane, utensils ya ce, so an mai da su ana amfani da su a zubar da su in an gama amfani da su. So in ka duba dalilan, kuma akwai waɗanda ba musulmi ba da suka shiga cikin sojansa. Oh yes, ka gane? To amma mutane yanzu kaga so Usman dan Fodiyo kuma yadda aka dinka yi, ai ba wai zuwa ya dinka yi gari ya cinye wannan no, tunda suka fara sai Kano ita ma sai ta butulcewa sarkinta, ya ce mu ma ba mu yadda ba, sai su je su karɓo tuta daga gudun Usman dan Fodiyo, shikenan sai a kawo musu gwamna, you understand. Sokoton sai ta zama kamar ita ce president, sauran guraren gwamnoni, ka gane? So amma garuruwan su suka dinka butulca. Sai kuma in kawo ka nan kusa, lokacin mulkin mallaka, ai ba haka kawai su tura suka bari ba, sai da 'yan Najeriya suka dinga tashi suna ba su yadda ba. In ka tuna da Aba Women's Riot, mu nan Kano, riot in Kano, ka gane? Ai sai da aka dinka bujurcewa ba mu yadda ba, turawa ku bar mana kasar mu, turawa ku bar mana kasar mu. Sannan suka zo, unfortunately sai suka yi yarjejeniya, su turawa Ingila da yake suna da wayo, sai suka yi yarjejeniya. Amma inda France take mulki, ka duba ka gani, kwanan Niger sai kwanan nan ta samu mulkin kai na gaskiya. Mulkin kai na gaske. To abin da nake kokari duk nuna maka shine, idan zalunci ya zalunci, shi bature da yake yana da hankali, kaga in ka ɗauki Ingila abin da isa kaga mulkinsu yana daɗewa, zaluncin da sauki. Akwai shekarar da na san za a ƙara kuɗin burodi kwabo za a ƙara, amma da aka dinka zanga-zanga ba mu yadda ba, sai da aka haƙura ba a ƙara kuɗin burodi ba. Yau ba ka da hukumar da za ta kare maka hakkinka akan ko menene. Yanzu a Ingila yadda suke yi, yanzu kai minista ne na gwamnati, a ce ministan misali na lafiya, to mu 'yan adawa, fatinmu ta adawa, sai a sa ni nema minista ta lafiya, ka gane? In aka sa ni minista ta lafiya, aiki na kawai in ta cin dunduniyarka, me kai, wani aiki kai, wani aiki ne ba kai ba, ina faɗa a jama'a. To da haka suke kada gwamnati. To amma mu namu ba demokradiyya ake ba. In dai abin da ake a Najeriya ne, wallahi ba demokradiyya ba ce. Ba demokradiyya ba ce. A cikin yan kwanakin aya ta ce game da sabon dokar haraji wadda shugaban kasa Tinubu ya gabatar ma majalisar dokoki ta kasa, ana ganin su ma gwamnoni sun shiga wannan tsari na adawa da wannan manufa ta shugaban kasa, wanda wasu kuma suna cewa me yasa lokacin da aka kawo maganar karin kudin man fetur su gwamnati ba su yi ta da kayan baya ba sai yanzu. Wasu na ganin cewa a kishin arewacin Najeriya suke da shi, arewa za ta shiga cikin matsala, don haka dole su sa wannan abu gaba domin a ga an kawar da shi. Na farko suna ɗaya daga cikin waɗanda suka sa arewa cikin matsala, su gwamnonin saboda da badakalar da suke da zaluncin da suke zoma a jihohinsu, da kuma tozarta al'umma da suke a cikin tozarta al'umma. Yanzu bari baka karamin misali. Ana mulkin demokradiyya, yarinya ce a Sokoto kawai ta fito ta ce muna wahala, gwamna yasa aka kama ta danne. Ai demokradiyya da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu izinin freedom of expression. Ba gwamna ta zaga ba, cewa ta muna wahala, ba a wahala ne? Kuma shin gwamna kai menene amfaninka? Fitarwa da al'umma hakkinsu. To su gwamnonin su suka fi kowa ma zalunta al'ummarsu. Abin da isa da aka ƙara kuɗin mai ba su damu ba, saboda an ƙara musu kuɗin shiga. Wannan abin da isa suka fito su ma har suka ce ba su yadda ba, saboda za a rage musu kuɗin shiga, ba dan azabar da al'umma za ta shiga ba.
amma da gaske al'umma za su shiga wani yanayi idan aka abin tabbatar da wannan doka. Alhaji Aminu, yau ka san yanda abubuwa suke tsada, ba abinci ne babu a Najeriya ba, ya fi karfin ya gagari kundila ne, ya yi tsada yadda talaka ba zai iya siya ba ma talaka ba, kusan kowa in ba barawon gwamnati ba, wallahi kowa a cikin wahala yake, kowa ya shi, sai dai in barawon cikin gwamnati ne shi ne kadai bai sani ba, don yana da kudade na fitar hankali na haram, so ko menene ma zai yi. Amma ina tabbatar maka da fiye da kashi 90 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya suna cikin tashin hankali saboda tsadar kaya, rashin darajar naira da kullum ake bata mata darajarta, kudin tallafin mai da aka dauke, man da zai kai ka gurin aikinka ko da zai kai ka kasuwa ko da zai kai ka garinku, kudin mota ya tashi tashin gwauron zabu. Saboda haka kaga ga wannan, sannan akan wannan sai a zo a ba maka haraji akan dukkan abin da zaka siya ko ka siya. Wasu na ganin cewa irin gwagwarmayar nan da kuke yi, kuma masu gwagwarmayar kuna samun kalubale, sai kun yi kokari kun nemo wa talakawa yancin su, kuna wayar musu da kai, amma wajen wani abu sai ku talakawan su watsa muku kasa a ido, kuma yadda aka mawa ita wannan yarinya aka je garin da ta je ta yi wannan gwagwarmaya, amma aka je suka dinga nuna suna korfi akan ta zo ta yaudare su ta musu da abin nan da sauransu. No, point din shine abin da na faɗa maka ɗazu. Annabi sallallahu alaihi wasallama tayyif ya je suka jajjefe shi, ko ka manta? Abin da nake kokari ka gane, ba kowa ne Allah ma yake bashi iko da rahamar ya yaƙi akan zalunci ba, sai Allah ya zaɓe ka. Mafi yawa akwai annabin da ka sani wanda mutanensa da yake so ya kubutar, ɗauki Musa alaihi salam, ka ɗauki manzan annabi Isa alaihi salam, su waye suka gallaza masa? Ba mutanen da yake so ya kubutar ba yaƙi ya akan corruption ba. Akwai inda yake suka dinka matsa masa suna cewa ka fito mana da mu'jiza, ya ta da matacce kun gani da bi iznillah, ya warkar da makaho kuna gani bi iznillah. Sannan suka dinka matsa masa, suka iya dafa, duk da haka suka iya da, har aka zo yana suna cewa sai ka fito mana da sabuwar mu'jiza. Wannan a Bible ne na karanta. Sai yake cewa a corrupt and adulterous people like you, har yanzu kuna neman mu'jiza daga gurina? Corrupt yace, corrupt and adulterous, fasikan mutane irin ku. To me ya yaka? Zalunci. Su waye ba su watsa masa ƙasa ido? So it's normal. Amma wannan bai zama cewar za ka daina ba zagin da mutane da basu yi min ba, da na ce na dawo daga Ingila ga abin da Batunu ya ce, ba zagin da basu yi min ba. Amma alhamdulillah na fita hakkin Allah, shine most important. Ni a rayuwata ni Naja'atu ban ce wani ba. Yanzu kenan kina nufin Allah ya wanke ki a wancan lokacin ba sai da abin da ke faɗa ba? Ai, ba ni da ma da buƙatar mutum ya wanke ni, saboda ba dan shi nake ba ni da buƙatar mutum ba. Ni daga ganna anan wallahi ba na neman zaman lafiya da mutum ne dinnan daga gani. Ba neman suna yake ba, ke da kawai kina. To mutum ne zai mun? A duniya Allah ne, a kabari na shi ne, tashin alkiyoma shi ne, mutum me zai mun? Arziki na shi ne, samu na shi ne, rashi na shi ne, lafiya ta shi ne. Operation 7 aka yi mun, na rasa 32 kg. Me ake kira da Hausa? Kilo 32 na rasa, sai da na koyi zama, sai da na koyi tafiya. Operation 7, duk wata sai amin operation saboda gubar da suka samu. Allah ya tada ni. Wa ya tada ni? Shi ya tada ni. Da ya tada ni sai kuma zo ina tsoron wani Allah. Babu shi a doron duniya, babu shi ya rabu, kar ka haɗa ni da shi. Yes, saboda haka maganar da na yi, inda kuɗi nake so sai in zauna lafiya da Tunubu. To amma fa bi ayi ala rabbikum tukazziba,
wanne ne daga cikin rahamarka ya Allah nake karyata? Babu ita. Saboda haka ni ba kuɗi ne a gabana ba, yanzu na kusa 70, to me zan yi da kuɗin? Amma ka tashi baka bar baya ba, 'ya'yanmu a lalace bayan Allah ya ba mu ikon yadda za mu yi mu saita su, mu ƙi mu je mu ce wa Allah ne waɗanda za su ci gaba da sata su ci gaba da ita. Amma kamar in na ji daɗin wata magana da Dangote yi, ya ce duk abin nan da na tara ba ɗaya da zan shiga da shi kabari. To wannan tauhidin da yawa mutanenmu ba su da shi, su suka ga duhu, mun haske muka gari. Masha Allah. To masu sauraro na sauran shirin kwallon su kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Nagarta a mu da haɗa kan jama'a, shiri na musamman inda Hajiya Naja'atu Muhammad ya gwagwarmaya ya kishin arewacin Najeriya wadda aka daɗe ana fafatawa da ita wajen neman 'yancin 'yan Najeriya kuma da 'yan arewacin Najeriya din. To masu sauraro kafin mu dawo mu ba ku dama ku bugu ku tufa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri na kowa iya Allansa, mu taru mu ji wannan. Ashe kun da babu mai nuna san arewa, in kishin arewa ko zai wakan arewa, in kai dan arewa da ke ma yar arewa, ku shi dan arewa da ita ma yar arewa, da su yin arewa da kuma yan arewa, dozin su ta ita ma yar arewa, kuma an kafa ta daidan yaran arewa, wani bai ta binciko matsalar yan arewa, sannan a kama hanyar ceto arewa. Tare ake na neman mafita arewa, da ni da kai da ke kowa ya fito, mu haɗa kan rubu ɗaya ba rai da yawa, da yau gaban mu dai ga manyan arewa, waɗanda sun kasan tarihin arewa, kima da daraja da mutuncin arewa, sun fi mu ma sanin tasirin arewa, ga uban tafiyar nan babu rawa, a tahirin ɗal'adi dai babu rawa. Mai amana a jinin na sakwata, ya fito domin ceto gaba, ga na da adinin ma yar gana, jinin Muhammadu jirgin na tallafa, gwagwarmaya ce ita aikin ta iya, na jaba fadan gwiwa ce da ba, ga na da da yin ramabara, yanzu alhamdulillah lokaci ya yi, an yi zaɓe sauran mu lokaci sun yi, idan ka dai matsalolin arewa sun nauyi, to yanzu ne gazar mu za ta yi koyi, idan da na ga iyayen arewa sun farga, masu kishin cikinsu sun ka tacin da, idan gudun kadar lahira a shajin za su kwato 'yancin arewa har yarda, ga mu tare da su mun fito bugin daga, dozin su ta inuwar shigar kowa, da girman ta ne ita ta kan kamar giwa. To madalla jama'a masu sauraro ana sauraron shirin kwallonsa kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Nagarta mura haɗa kan jama'a. Hajiya Naja'atu Muhammad shugabar wato kungiyar Northern Star wato Tauraro Arewa. Kociya ce ne. Kociya ok, ɗaya daga cikin shugabanni ku biyu ne kenan da tsohon gwamnan jihar Sokoto Al-hudaa Bafarawa da kuma ke wato shugabannin biyu kenan ke da kungiyar. To masu sauraro lokaci da zamu ba ku dama ku bugowa ku tufa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri na kowa Allansa. Muna fatan tattauna da muka yi da kuma sauraron da kuka yi za ku mai da hankali akan magana ya zama ta mai da hankali akan cikin bayanan da muka yi, watakila tambaya kuke da ita ko kuma shawara ko kuma akwai wani abu da kuke so ku gaya ma ita Hajiya Naja'atu Muhammad. Lambar da za ku tuntuɓe mai ita ce 091 2090531 09120905731. Hello. Alo, salamu alaikum. Amin alaikum salam, wake magana? To suna na Salisu mai shago daga garin Marfandon. To Salisu mai shago. Babban bakuwa ina miki fatan alheri, Allah ka saki koma gidanki lafiya. Amin.
ni tambaya ta Naja'atu, hankalinmu ya tashi a arewa, mu talakawa, kuma ga ku a cikin arewa, kuma mu yanzu abu guda muke so, ba gwamnatin Tinubu ta dame mu ba. A yi wanda za a yi a kawo mu tsaro a arewa, na ji ke ɗan taɓa tsaro kaɗan, to mu matsalar mu 'yan arewa tsaro ne. Shi in kun kaɓa tsaron nan ya ci gaba, inda ana zaton wasu ne suka haddasa shi. Shin ya za a yi ko mun shiga siyasa ko mun nuna bajinta a arewa har mu samu nasara babu tsaro. In ba tsaro ba nasarar da za mu samu. Muna kira gare ku tun da mu za mu ce ke kaɗai kin rage mana sai babarawa. Shi ma babarawa a kwana ne ya taso tun da al'amarin nan ya kai inda ya kai wallahi mu yanzu ba ta gwamnatin Tinubu mu kai ba ka tsaro mu kai don Allah a yi wanda za a kawo mana tsaro ku tashi lafiya Allah ka maida ki gida lafiya daga Salisu mai shago Margwanda. To Hajiya a bashi amsa. Okay,